ajin wannan dawo Sa'ad bin Mu'az sallan Mu'az yana riga a nabar kau dan lokacin da aka da yakin Badar ya hana manzon Allah ibike ita ma yake karka shiga yaki ka tsaya bi maka ari shirin fa ka zauna mu mutabbaji ne zamu nuna maka alƙawarin da muka yi ورانا قولك ما قال بنو إسرائيل لموسى اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاقائدون فلا وجاء مك حكما اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قائدون فلا وجاء كي كجين أبنجد كياك بمومنا نقضونا بل نقولك اذهب أنت وربك ونحن ما أقوى مقاتل إذهبنا ya zauna sai shi Sa'ad bin Mu'az ya zo gaban rufai ya tsaya ya yayi ce wa'annan safai zai su yaƙi arna ni kulla la ina gadin ka ya Muhammadur Rasulullah ba ni barin tsike ba ni barin ƙwaro da ke to maka tuna wannan sahaba sai la wa ina gaban annabi ya ke fito ce shi ko bai yadda ni ne sai annabi kar wani abu ya taba man Muhammadur Rasulullah muna ina ya rasula Muhammadur Rasulullah mu me muke yi Mace ci su mace cin mu ne. Gadan su gadan mu ne. Annaban su annaban mu ne. Bai ba su bai ba mu ne. Garko su garko mu ne. Faharin su faharin mu ne. Mu ne yake faɗa tuba sab'ata marratin liman lam yarani wa lam yara man yarani wa ma sami'a minni wa ma sami'a man sami'a minni thumma yawaddu an yafqada malahu wa malahu wa iyalahu li ru'yati. Mu ne wanda manzon Allah ya faɗa ite lade so bakwai farin ciki so bakwai ga al'umma da basu gani ba basu gani igandu ba basu ji ni ba basu ji wanda ije ni ba suka yarda su rasa dukiyar su su rasa rayukan su su rasa hankalin su kawai kawai saboda su gani so daya ba mu bane ba mu bane ba mu bane yanzu na kudi da ba rasa ƴaƴan mu da dukiyar mu da matan mu ba dan mu mutu kawai a ci annabi ya gifta nan wai ba zai tafi a nan wallahi a guje nan ba wai a ci annabi ya gifta ko ba rasa shi ma sai ne ina ga yi juna dama dan ba ne gidan ka ba uban mai zauna ne gidan bala'in gidan azabar gidan ibtila'in gidan yunwar gidan kishigor ko ka gidan tsiya dai za ka yi a duniyar gidan kazabai gidan tsufa da furfura gidan gajiya da wahala gidan talauci gidan iskanci gidan koyi da wari ki fara kafin ku mutu sai me rasulullahi sai ga duniya shi duka ka kawai ita ce shi da hutu rai sahabai ba su zauna ba sai dan sinari dukiyar sinari cikin sinari a kan kaya Muhammadu Rasulullah kai kuma kai ka gaba tunda ka zaro Allah daga hijabi kuma gari akwai Allah ka fara Allah ba ba dan da ya fare shi ka nuna Allah ba dan da ya nuna shi kai ka fara dan Allah ba wanda ya rada ku to ka fara abin da ba ku ce ga mana khairu ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah Allah da shi ke nan ku ka zaka ga annakum ummatun wasatan litakunu ala 'alan nas wa yaqulu ar-rasulu 'alaykum shahida wanda imana wannan waya kamata sa waya dai tun masa waya amalin sa waya daidai sa waya tsaren sa inda Muhammadu Rasulullah wannan fice da shi ya maso ya Muhammadu Rasulullah kuma wannan abin da Sa'ad bin Mu'az yayi daga nan fa shikenan sai zama kuma soyayyen Muhammadu Rasulullah ranna Mu'az Sa'ad Mu'az ya rasu sai ga manzon Allah akai da ya su safa suna gudu wallahi ba sa cin masa a kai kan yatsu ika tafiya ya rasulullahi ta ga ta ci sahun malaki kune sahun malaki kune sahun malaki kune kar ta ga kafan ayyan su sahun kune ku sauri kar ta ga ba daukar sa kato ne sa'ad Mu'az kato ne kai ga zaki ga duba ga kauri sun mun fare ne kar ta ga ba daukar sa sai muna fika ga zinde wai zai riga ba wai zai riga ba dauka wallahi da suka daga makarar inda ka san ba komai aka inda ka san ba komai aka suka tuka makarar yaya aka ce yi ai malaiku ne suka dauka ba na wuce annabi ba ya rasula yaya ne malaike ta yayi mun Allah na yayi masa mu ko da muke yi ya maso ya Muhammadu Rasulullah kai a gidanka
lahi duk kaunarka da Allah in ba Allah baya saka kwarai shi yace fa tabi'uni yuhibbu kum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim mun ari wallahu war rasul fa tawallu fa inna Allah la yuhibbul kafirin sadaqa Allahu azim wa daga da shigamarka wa za a yi gamarka haibe ne irin ka babu wallahi Allah ba shi da kamarka kuma billahi lazi la yadda illa Allah ala kulli shay'in qadir wallahi ba zai kawo kamarka dan ku inna Allah la yuhibbul bid'a Allah ba ya saba alƙawari ya yi a maka irin ka babu kuma ba za a yi ba kuma in ya aiko ba za mu ba daga bakin sa muka ji kadarin gobe to in wa za ka bi سيدي ما كان محمد أرى أحد من النزال ولكن رسول الله وخاتم النبيين با وحي بانك بيكلا با آية بانك بيكلا با قرآن بانك بيكلا با حمد بانك بيكلا دون ورد آل يا قاري أقولك يا رسول الله بكاتي لا قوم لا قوم قلوات الصحاب يا إينا مزال الله sai ba a je ta a je a yalwata aka yalwata sannan manzon Allah sai da hukuma bar ila Allah ka sheda na wani ni ma la sheda na wani wa annan sai sheda na wani gashi nan a aji ka ko da kai alhatu bil barra alhatu bil barra alhatu bil barra yaro ne masoyi muhammadin rasulullah yaro ne alhatu sunan nan barra abu dai ya rama zan ana abin da ke sai kwanta ya kama nan kasan kafa manzon Allah ina so sa yana san annabi gaya sai annabi ya jawo shi da kafas da ma yake rase kama shi dan haya ce san ka nake ya Rasulullah san ka nake ya Muhammad sai annabi ya rungume shi dan har nan barra ya girma ya tasa yana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam na dan tsaya ana ina zuwa in naji masoyin annabi da sai ji ya zace da wancan sahabin mutumin kauye dan da ya gano shi sako ita so ya zo wajen manzon Allah kawai kallon annabi yake ce ko ya Muhammad san da nake Allah ba ta bacci na kasa inda ta shiga kana cikin gari ina ne sai na kasa gani kai azan da raina ya rasulullahi annabi mutu kuma ya zai kana gurinka ina gurina da so nake kiyamar ta tashi sai bai ga ta nan ba kai wallahi ba komai ba kai kawai da kusa sai ba ki ya miki sai ka ba shi rungu mai sha'ani la ilaha illallah sai ke ci masa albarku ma aban ah dan yana tare da wanda yake so ba san baki ba san dabi'a halaye dabi'a komai kake asna kira Muhammadu Rasulullahi mu kawai ce wa sabon Allah kowanne ni su tara da gurbin Muhammad Rasulullah zan bayi nake masoya na gidi duk da haƙi duk kunci duk wadata duk basifa sai annabi kwarai haka yace i ayar ka ake da bakon Abu Huraira yayi ta kuka ina kallon manzon Allah yace san ka nake ya Muhammad amma a kiyama ya zan kasance dole in hakura da kai kawai sai ga Jibril a guje ya rasulullah Allah ya ce zo gaishe ka ya maka man yudi Allah wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasan ulaika rafiqa sadaqa Allah wa dai so Allah kuma zan Allah ite wa annan zai tashi me ma as-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin babu abokan daga irin tashi a cikin wannan gida ashe ba ta shi da manzon Allah ba ta shi bala in mun rike amanar da kau kuma annabi ya bamu in mun bar karantawa sai wallahi me ne bukata da ku bamu ya wadatu da kowa din yaro ka Allah ya yabas din kirar ka Allah ya yabas duk kuzanta ka Allah ya yabas duk abin da ka sani wani azi Allah ya gaba da ku sai dai ce faqul hasbiya ta in tawallu faqul hasbiya dukkan mu sai dai ne kiya mu samu amma ki sai annabi ta karfin mu ya zabi da kan da Muhammad Rasulullah alhamdu lillah azik da dawo na'am alhamdu lillah azik ran nan ba lafiya ma yake zo haddare ya manzon Allah da sanin
kwarai bazan Allah masa da kai ana ta nake ba kwarai ba dan da yake sai ce mun Annabi san kai ba sai in ya bani Qur'ani da hadisi kun san jama'atu ba ma kun mu sai da zakara kwarai wallahi kwarai muka fada ka tabi wallahi sai muka ba kara da fukara musu kwarai wallahi na ce masa in inace nace ba ku idan nace Annabi ya san kai ku ina rufin ya san kai ku ne in kace bai san kai ku zo ka da ku ta kwarai kai ba ta wa mana wallahi kwa Qur'ani ne barkat ba Qur'ani barkat hadisi barkat ba hadisi barkat sannan alqadi barkat Qur'ani tun daga makara yake ga maka ta sike maka allazina yu'minuna bil ghaibi ko dabal ko qur'ani ta yi algaibu ya ali muhammad tafsiri kenan da imamu da qur'ani ta yi algaibu muhammad ba yi ibnu nabi la ba ta ba ai wan nasara wa yahud wa nasara amanu billah wa nabi ibnu bi muhammad la sallallahu muhammadan bil kayy kuma ya san gaibu ce kwarai ya sani bala ko a cikin ma'ari brada kai wa ma kana lahu li yudli akum ala al-kahfi walakin allaha yajtabi min rusulihi man yasha Allah ba ya tsaka da kowa san gaibu amma Allah ina zakar wanda yaso daga annabawa ya sanar da shi gaibu to zaba za ka yi kai to an gaba to wallahi kawai shi kenan zaba za ka yi na me zaba me yasa ai kowa daga gani ke kowa daga sani lalle gobar kange ne dama ne jijiyar bishiya kwarai duk wanda ka tsige bishiya za ta mutu ne kada jijiyar fa ya za ta yi za ta mutu za ta mutu ka kada jijiya amma ganye fa tana nan to annabi ne ga jijiyar ta me yasa to ta ki kowa a kuka yake ciwa ma hasan naka illa rahmatan lil alamin to ne mutum ba Allah bane sai ya ta yi warka kwarai kowa kuma al'ummar ka ba ma hasan naka illa kafatan lin nas kuma kai har ma wannan tebur kan al'ummar annabi dan tabarakan nabi da zal qur'ani ala atihi ne kula lil alamina wannan Allah ne to kuma Allah bane al'umma wallahi qur'ani ne wallahi qur'ani ne shi da zaka ga manzon Allah yana kiran bishiya da addi da wata kila shajara rusalinatan annabi ta ne ya kira wata tsage ikitara bata sa'u wa shakan sai ta zo ta abinda yanki da rana da fara ke dawo wanda aka alli da'awatu Muhammad ta yurbas dai kira kai gida Muhammad Rasulullah kadan kada duk wanda ibu ne kana dihi kura eh kadan da go magana suke da girman sa ashe annabi su kadan da kana bala kula hajar duwa su ne suke da sallama ashe al'umma sare wa sallama al ahsha dawo ga ciyawa tana sallama ga manzon Allah ashe al'umma sare wa baraka asami da cha dutsen murhu ne yake dan yake miƙa gaisuwa ga annabi wanda sallama da kun asafi dutsen murhu ke sallama ga manzon Allah ashe al'umma sane wa adaba rahu situru la bila ya asaba sallama ashe al'umma sane ya kike ne ashe kai annabin bayi annabin Allah kake ya muhammad karai haka yake bala ko bala na waga ba ko da su na wayar su waje da wale wazar lazina yurhiduna ilai alimin wa hada tisan anabiyun muhim sallahu alaihi wasallam ai ina ne nake magana kana ji qur'ani ga ka daga nan bai da gaibi to hihi ne ka ya muhammad ba ku ta ladaihi idin qawla aqrabu wa ba ku ta ladaihi isi khatasimun du'a ne ta yi ya san gaibi ne nake biya masa to dan da jisha arabi yana nuna shi da mai gaibu sai dan kuntu alama da gaiba da ta kasance da khairu ba ba sani su da na san gaibu da na ko alhairi to wa ta ba san alhairi ashe na sani ita ba ba sani su da ba ta ba ne fi ba da ta ba ne fi ne ashe na san gaibu muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan da Allah ya ila addressin din wane ne yana jarin din jibril tafi ga masali tar to masalibihi khabira dai ka tabbaye shi ya baka labarin duniya da lahira don ka ne sutan maryam ta sauka ha ha ya aisha ya jibril mai Allah ya karbe ce wallahi wallahi la alam
ci Allahu a'lam ci kul Allahu wa rasuluhu a'lam na'am ay tayi Allahu a'lam ci kul Allahu wa rasuluhu a'lam na'am wani na kenan wannan zaka ce bai san gaibu ba ba Allah ce ta ka ya sani wa ba huwa da gaibi ka tambaye shi gaibu ba zai ba ruwa ba zai baka ta aqulu ya adura daga na karanta alim da gaibu wa shahadin ko fala yi ba na gaibi illa man irtaba Allah ne san zahiri ya san boye ba wanda ya san zahiri da boye sai wanda Allah ya zaba ka kai zabe kuwa to kana mun da zabe ya san kai na ne ko sai daga Allah ce da Allah ba su tsaya wa min hum man yaqulu inni ilahu min duni fa zalika alladhi hada Allah duk wani alahi bi min da fizar ci ka je karasa illahi alladhi ala hayku muhammadin sai karasa sai Allah ce ne kan karasa isuru ana ba wannan Allah ne sabu gaban gaban sai wani zaka ta afarka ku arka ban kare ba ka ne sai ka fara kallon ma ta kallon min zabi ko ma ta haka helas din girba dole in an bila abika mun ba ka banke kan sannan hukuncin Allah in an fade ni a fade ko kuma ta girban kawo mai girma tun ko da iman zikri sai ba salati ko ba sa ka shi kai kare sallafa ana so sai an mutu ikama da sunan kai Muhammadu Rasulullah ya rasul kurum ko da ba kira sallah sai da zikri Allah jadda alhamdulillah ko ba kai ake da ya kurum ba na stambe sai da an kirawo ka ana idlisra'at mustaqim sai an ci hada mutun ta kai sallar ka ko ba haka ba ba kai da shi sai kula mu sai ya Muhammadu Rasulullah ai fara gida da shi da kare ka aftar kudura bai so ta ikhlasi bai kul huwallahu ahad wa huwa allah ahad allah sabad kai ka sa Allah a shariya bai tabbata kin san kudura ya Allah ya manzon Allah bai giza ja'a tukuban kafirai ne kun ya ayyukan kafir ka goga san Allah tun da bai ida da la kan kausar sallah ba ta aiki in ba kai bai ara aitar da zai sabon gurai sharwa mai digi lafi to dan kafirai tun kafin da zo ne ne kiran da adantar kai fa haka ruwa gurbaci ne wajin lukuri ya tabbata ka ta sahabbai ne wal asar to dai ina kuma ya kawo shi ina lalata ma ya san kai ya dawo wannan alqur'ani kenan hadisi ta idi ne wanda hannun kunna ika a baya na sai ga shi asa duk abin da Allah ya haɗa har fa ta karshen ta an abi hurairah radiyallahu ta'ala qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi rabbi aradtu kull shay'in ta ila ta'ala inda ba zan Allah na san komai kwarai abdullahi dan masu Allah ya sashi kuma kai ki fadi tarike kai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam law shitu la farraqtu ahla al-jannah wal nar fiikum wa kullu shay'in ahla yati illa sa'a man batqam min al-jannah ko bai
haduna ita ya uban faci karimi annabi kafin adam nabiyyu wa adam bainal faci wa dini ya muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam imana ya ubar rahama alƙara ma lafiya ya karimi attajirin adin ƙara ma lafiya alhajin allah duk wanda ya zaka duniya dan kauke wallahi kwarai wallahi kowaye kowaye wallahi abu da baki an kai ajidani mai mutuwa in bai cika da kai ba isha mutu wallahi tabbas ko ba mu mai wallahi kowaye ya maso ya muhammadur rasulullah ya maso ya muhammadur rasulullah kada ni wasa da rayuwar da Allah ya bamu ya hamu muhammadur rasulullah na dawo to na da yi wa alhamin barra kada da sai ya koma sai tafi idan ya cika ai mun magana su bayan manzon Allah ya koma gida sai Alha bin Barraha ya farka daga bacci ce me manzon Allah bai zo guri na ba ka ce ya zo kana cikin zafin zazzabi me yace ce in ka cika sai mu kira shi yace to ashe zan cika kai dan ka asuba dan na san asuba dan zai neme ni a masallaci yace to in na cika kar ku kira wa rasulullah ya nan ame isa yace haba da daren nan ni waye dan ni raina ni taso da ran ruhul arwah da wallahi sai da zakoki ta duhun dare a ce dai kallon ubangiji za mu ci a kan annabi na duhuta sallallahu alaihi wasallam da safa a masallaci annabi ta kuma labarin aboki na wannan habi na barra sai rasulullah ya cika kuma ya ka abin da yake cikin hun masoyi na kai amma sallah an binne shi aka ce i ice mu je kabarin sa kwarai wallahi mai halacci ba alƙara ma lafiya ce kabari ne ne ya raya sai ya dala ha ice da bai ka ya rasulullah ya ya ka samu ubangiji ce wallahi a a abota ta irana ya rasu kalai kalai san Allah ya murmushi ce gyara kwanciyarka na zo maka sallata ne ni kuma daban na ya rasu ya rasu ila ta zo maka sallata ne sahu sahabai suka sahu a bayan manzon Allah yin nan kabar da manzon Allah ya Allahu akbar sai dubba kabar ta tarauci kabar la ilaha illa Allah sai Muhammadu Rasulullah wa ya zabi ya haike kaunan nan ne wanda shi ke da mu da ari sai kauna maka dauka wallahi ne ta za a bu tare da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuna ba baya tare da Rasulullah Allah ba bai ka da mai gidan maka fanki wallahi duk kunci din bala'i dan lafiya kuma rika mai gida Muhammad to ji a ƙarya ce wallahi ko fice dan kwaliki ne kida daga ku aka kirga aka babu duk sanda wani ifta ba sai mai mai ta ba mutuwa zabi yau ko gobe dan maje shi kai ne gata da shi ake haura bawa da shi ake tsare wa aboki da shi ake tsare wa kowa fi zalika fa ya tanafasu da Allah wanda ya samu kansa da annabi wanda Allah bani abun Allah bashi ku ake bi bashi ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صدق الله العظيم مثل الناس سيدنا رسول الله من يرى ان كان ابدا مسلم ابوك دنك يا محمد مراي ميزاني كومي ميزاني كومي ولا مي والله ما تن دعاءن تشكي دوكير صوفن يزو مكا براس ده ولا افكاري الله والله سي مكفا ومي امفاني ina ku bil arwah law kana yuftara dai ne ke ba manzon Allah ina ma akarba ina ma akarba safina safina ya rahman ya ce mata ungo wannan jinin kafar ki je ki tura sai ta rabi a bayan kaure sai ta shaki safina hamu akarba ka na isu bi da abdullah bin zubayr wanda isha ki din manzon Allah ana ta aina akhbaytu ina gaba ya cikin lamo shi a guri mafi foya kwarai sai da ba shi ita wailul laka minan nasi wa wailul lil nas to mutane su kiyaye ka kai kuma ka kiyaye mutane kai da wuta har abada jini na ya shi inna lillahi inna ilaihi raji subhan Allah sallallahu alaihi haka idan ba tasha tasha
can be shots to see ki hankali to mara ila ya masoya Muhammad Rasulullah ti inda ake na manzon Allah kauna khalatu ummu salim ka dauki karin manzon Allah ta sha sai ku kalle ni wallahi kuma su bi kara malafiya su bi kara malafiya ji ta ne kuma ai mana ko to wannan khalatu ma ta sha to ka ce kin kubuta kin fara ka duniya ki da lahira ba ki ba azaba ba mutum kuma mun ko ba mu san wannan addu'a ba ya ya muke ciki ne ya rabi kun ba mai kuzuri ba ya maso ya manzan Allah ya maso ya Muhammad Rasulullah da mai zama har da ubangiji ya mulki ya ma ba da gidan manzan Allah ba da mai zama ba ubangiji ba Muhammad Rasulullah ba da mai zama ka dawo ba da manzan Allah ba da mai zama ya fa ba da manzan Allah ba da mai zama ka dawo ba da manzan Allah ba ba duk uzurin musulmi ne wallahi ba da gulma mummunan zato wulakanci aibatawa cin haramci make the night call free call aje shike ne sai chatin sai da ba abin da muke kashi illa san kai ko sallar manzon Allah muke wallahi bukatun kuma muke tsawa wallahi kana karatu Qur'ani ka tsira wannan aya ko nan ne zai ci kar ma ya tuba da mu da muka kawo nan mun da rabul la shaka fi wa man shaka fi fa huwa kafir wa munafiq wa Muhammadur Rasulullah wa la nabi laka ne ma bayan ka alƙara da jarraba ka kaci dan nan baban Ahmad bazan daina jarraba ka ba wallahi da shaka kuma dawara ka har abada akan ka banta kai imana wallahi ko ba samu aljanna da kai ba ka gaba da ni wallahi da gaba da ni ya rake ne ma kuma ya maso ya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan ra'ayin da mun zani mu fa sabu kana jin da sahabi suke to khalid musali tsari da kai kuma me ka samu ya ka nuna ma kaurar kenan ma ga Muhammad Rasulullah me ka nuna babu kai inda sahabbai suke diddike kowa burin sai furke manzon Allah kowa burin sai furke manzon Allah kowa burin sai furke manzon Allah ikira maka dan abuta an gaki da kafa ta kofin sai kalla annabi to sai Rasulullah ina ma tun da zai ka shi ubana da kaina dan kai farin ciki ya Rasulullah sai kira wace farashi da kuka ita lokaci yayi baya lokacin jahiliya ba lokacin musulunci na so a ce yanzu ne dan burge ka kashe ubana a gaban ka ya Rasulullah ya Muhammad ya Rasulullah ga mu dai ba fara gurin sai kariya burge da kristiyan mun kasa me yasa kaskan mun kasa kuka ta kai jahidu bi abwal wa abusiku muna da kudi ne ne da ilimin mu ne da kanmu mu samu mu sha yawmul qiyamati yawma la yuzillahu an-nabi wallazina amanu ma mu kuma da wannan ranar wace wala yakum malu wala banun in man ata Allah bi qalbin salim alai abin da ya zama kuma ta Muhammad Rasulullah eh ba da shi ba wallahi ba da shi kuwai da me za ku kubuta babu da me za ku kubuta wannan aikin ka kara wa sama hazo sai kariya sai munafanci sai munakanci ba komai da dani ku kubuta ba da manzon Allah ba shi kadai ne shi kadai muke da shi fa tabbas har annaba da shi suke gadara babu da kowa ba da mai gida Muhammad Rasulullah ku tashi dan Allah ne kawai bayan fadar annaba a baki nabi'a da halaye sabar rasulullah zo masu rangwai masu afuwa masu adalci masu rubo da amana masu kawaici masu mantawa masu adalci ga kowa wala taqulu illa haqq kar ka faɗa abin da ba gaskiya ba kar ka sarkonka kar ka karu wani kar ka aibata wani kai ya ma ka kare da kanka balle ka dau nauyin wani ya maso ya Muhammad Rasulullah Allah ka mana alkhairi ya maso ya Muhammad Rasulullah inda aka ba mu annabi mun sha wallahi mun sha ba mu da bashi tsakanin mu da Allah alaji tsaya ne ba da yadda yace wai tsaya saboda safai muna da shi a ina gidan liman over gidan liman a ku tsaya biya to a irin wannan gurin ba a tashi ba an narka salati ga Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya miwa annabi salati
a hakuri kada su rambe ku zauna kawai kai kade fita kai yi wa Annabi salati yi wa Annabi salati yi wa Annabi salati Allah ya saka muku da khairan Allah hada da Muhammadur Rasulullah duk mai bukata ana Allah yi masa dan mansa dan ni ba kai ba ban isa ba amma na bai da isa shi wanda ya kai Muhammadur Rasulullah Allah ya bar to mun sadi da mu gaba daya da muka mutan lafiya gaba daya da wanda suke dan da wanda ba sa dan kowa Allah ya biya mu bukatar sa Allah ya hada mu gaba Muhammadur Rasulullah mai rataba kuma Allah ya masa abuwa Allah ya bar rahama Allah ya ji kansa ban zo ba ta'ziya ba Allah ya hada shi da manzon Allah shi kuma dai yanzu Allah ya raka masa ya kare shi sharrin husan wa uqalu wal mutri hurmat Muhammadur Rasulullah duk wanda mai bukata tare da na Allah kuma Allah ba dan mu ba dan din da Muhammadur Rasulullah Allah ka amsa mana addu'a amsa mana addu'a ina roƙon salatul fati kafa daya الدعاء على بداية علي محمد رسول الله وعبال كروي برقوي بركة جدي وحبيبي وسكتي وحياتي محمد ولا تخزنا يوم يبعصون ببركة محمد رسول الله فاجب أشغلها أينما كنا تحت رآية محمد رسول الله اللهم صل على جد الأكبر محمد رسول الله صلاة لأم آله وأصحابه حق قدر ومقداره العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين